السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أيها الإخوان المسلمين. نسأل الله ونحمد الله ونشكر الله الذي جعلنا أحباب لغة العربية وأحباب محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، kamar yadda kuke gani yan uwa, za mu ci gaba yanzu da karatun littafin mu wato durusul lugatul arabiyya li ghairi nadiqina biha, littafi na farko darasi na uku insha Allah ta'ala. Daga mun tsaya a darasi na biyu, yanzu za mu tashi daga darasi na uku, kuma insha Allahu za mu tsaya iya da yadda Allah ya fahimtar da mu yi bayani daidai gwargwado yadda yan uwa za su fahimta, kuma duk wani wanda abin da mutum bai fahimta ba zai iya mana comment a ƙasa ta yadda za mu nemo amsa ko kuma za mu bashi amsar da ya kamata insha Allahu ta'ala. Wannan duk nauyi yana kanmu. To a darasu salisu, darasi na uku, albaitun. Idan muka ga albaitun a nan shine albaitun tun. In muka duba kan ta'un, wato ta'un maftuha, za mu ga dumma ne guda biyu, dummatani ne a kai. To in aka ce baitun shine wani gida, baitun wani gida. Kamar a yanzu a yaren turanci ana cewa the house a house, ko a home the home. To bambancin a boy the boy shine, wato misalin baitun shine a boy ko kuma a home, albaitu shine the home. Ina fatan an fahimci wannan misali. Da Hausa kuma baitun wani gida, albaitu gidan. To shi na biyun nan in kuka lura, albaitu shine wato wani gida, wato gida ne already wanda an riga an san da shi, har ma ana bada labari ne akan shi wanda baka neman ƙarin sani akan sa. Baitun wani gida ne wanda baka san shi ba, yanzu ake kokarin baka labari akan sa, wato abu ne unknown, wato gairul ma'ruf. Shine baitun, zamu gan shi da dumma, wato amma ba ma'arifa, fatahataini, dummatani, zamu ga amma ba ma'arifa, ba alifin da lamun. To shine wanda ba a san shi ba, a yanzu ake kokari za a baka labari akan sa. Albaitu shine gidan, albaitu alifin da lamun wato da sukun, ta'un karshe kuma idan muka duba zamu ga dumma ɗaya ne. Me yasa ya zama dumma ɗaya? Saboda zuwan al. Duk kalmar da aka jera mata, aka jingina mata al, alifin da lamun a jikinta, wato karshen kalmar ba a yin dummatani ko fatahatani ko kisratani, duk ba a mata wannan, saboda an haɗa ta da alifin da lamun. Da fatan an fahimta. In muka je ƙasa zamu ga an rubuta alqalamun, qalamun. To qalamun shine alƙalami, qalamun alƙalami, alqalamun alƙalamin. Kitabun littafi, alkitabu littafin. Jamalun raƙumi, aljamalu raƙumin, wato already wanda ka riga ka san shi. Alƙalamu maqsurun, alƙalamin karyayye ne, wato wannan alƙalamin irin ka riga ka san alƙalamin nan ne, ana baka labari, ina wannan alƙalamin maqsur, ai ya karyayye ne. Albabu maftuhun, ina ƙofan nan ai buɗaɗɗiya ce, ƙofar ai a buɗe take. Alwaladu jalisun, yaron ai a zaune yake. Wal mudarrisu waqifun, malamin kuma yana tsaye. Na'am. Alkitabu jadidun wal qalamu qadimun, littafin sabo ne, alƙalamin tsoho ne. Alhimaru sagirun wal hisanu kabirun, jakin ƙarami ne, dokin babba ne. Alkursiyu maqsur, kujeran karrariya ce. Almindilu wasiqun, hankicin wato mai datti ne. Alma'u baridun, ruwan mai sanyi ne. Wal qamaru jamilun, watan mai kyau ne. Albaitu qaribun wal masjidu ba'idun, gidan kusa ne, masallacin nesa ne. Alhajaru saqilun wal waraqu kafifun, dutsen mai nauyi ne, fefar mara nauyi ce. Allabanun harrun, nonon mai zafi ne. Alqamisu nazifun, rigar tsarkakakkiya ce. To wannan kenan, sai mu je shafi na gaba. Yawwa, yanzu mun gama bayani akan al, sai kuma za a yi gwajin fahimta, ga shin mun fahimci al ko ba mu fahimta ba. To in mun fahimta, to ga gwajin fahimta za a yi mu gani, shin da gaske mun fahimta ko ba mu fahimta, mu karanta mu gani. Tamarin, gwajin fahimta. Iqra'a waktub, ka karanta ka rubuta, ma adabdul awakiril kalimat, tare da sai daidaita wasulan waɗannan kalmomi. Aka ce masjidun,
masallaci, almasjidu masallacin, alma'u wato ruwan, ma'un ruwa, albaitu gida, babun ƙofa, albaitu gidan, babu ƙofa, ƙalamun alƙalami, alƙalamu alƙalamin, alkalbu kare, karen, kalbun kare, ƙamisun riga, waladun yaro, alhajaru dutsen, alwaladu yaron, himarun jaki, alhimar jakin, alhisan dokin ko, hisanun doki, alhisanu dokin, hisanu doki. Iqra waktub, to mu karanta mu rubuta in mun fahimta. Gashi an ƙara dawo mana da rubutun da muka wuce ba wasila. To in mun rike wasilan to yanzu sai mu karanta mu gani in mun haddace wasilan akan mu. Bismillah mu je zuwa. Iqra waktub, ka karanta ka rubuta. Al-maktabu maqsur, teburin karyayye ne. Al-mudarrisu jadid, malamin sabo ne. Al-qamisu wasikun, rigar mai datti ne. Al-labanu baridun, nonon mai sanyi ne. Al-masjidu maftuhun, masallacin a buɗe yake. Al-hajaru kabirun, dutsen babba ne. Al-labanu baridun wal ma'u harrun, nonon mai sanyi ne, ruwan mai zafi ne. Al-imamu jalis, malamin yana zaune. Wal mudarrisu waqifun, al-imamu jalisun, wato imam limamin yana zaune. Wal mudarrisu waqifun, malamin yana tsaye. Al-qamaru ba'idun, wata a nesa yake. Al-mindilu nazifun, hankicin tsaftatacce ne. Imla'a faraga fi ma yali muda kalimatul munasaba min kalimatit taliya, wato ka cike guraren da babu komai kana mai sanya kalmomin da suke munasaba daga cikin waɗanda za a jero maka. To misali, jamilun mai kyau, wasikun mai datti, maftuhun shine buɗaɗɗe, harrun mai zafi, saƙilun mai nauyi, kafifun marar nauyi. To sai mu gwada cike gurin da ba komai. To gashi nan kamar haka. Nan gaban wannan hajarun za mu iya ɗaukowa saƙilun mai nauyi sai mu sa masa, ya zama hajarun saƙilun, dutsen mai nauyi ne. Gaban labanun za mu iya ɗauko wato harrun mu sa masa, sai ya zama allabanun harrun, nonon mai zafi ne. Alƙamaru za mu iya ɗaukowa jamilun mu sa masa, sai ya zama watan mai kyau ne. Da fatan an fahimta. Alwarqun za mu iya ɗaukowa kafifun a gaba mu sa, sai ya zama watan wato fefar, alwarqun fefar wato mara nauyi ce, sassauƙa ce. Almandilu za mu iya ɗaukowa wasikun mu sa masa, sai ya zama almandilu wasikun, hankicin mai datti ne. Allabanun harrun za mu iya ɗaukowa harrun mu sa masa, sai ya zama nonon mai zafi ne. Ina fatan an fahimta. Sai mu je shafi na gaba. Imla'a faraga fi ma yali da kalimatul munasaba, wato ka cike gurin da ba komai kana mai sanya kalmomin da suke dangantaka da wayannan. To can gaban muka cike. A nan farkon za mu cike. Gashi nan kamar haka. Nan farko za mu iya ɗaukowa ƙamisun nazifun, rigar tsarkakakkiya ce. Allabanun barid, nonon mai sanyi ne. Almasjidu, ina zuwa, za mu ɗau layin ne a haka. Ƙamisun nazifun, rigar tsarkakakkiya ce. Ƙalamun maqsurun, alƙalamin karyayye ne. Allabanun baridun, nonon mai sanyi ne. Albaitu qaribun, gidan kusa ne. Wal masjidu ba'idun, masallacin nesa ne. Na'am. Wal mudarrisu waqifun, malamin yana tsaye. Wa ɗalibu jalisun, ɗalibin yana zaune. Alƙalamu kabirun, alƙalamin babba ne. Alkitabu qadimun, littafin tsoho ne. Almudarrisu jadidun, malamin sabo ne. Na'am, sai kalimatul jadid, sabbin kalmomi. Sabbin kalmomi za mu ɗauke su kamar haka. Alƙamarun wata, jadidun sabo, qadimun tsoho, wasikun mai datti, nazifun tsarkakakke, harrun mai zafi, baridun mai sanyi, sagirun wato gajere, kabirun babba, maftuhun buɗaɗɗe, maqsurun karyayye, saƙilun mai nauyi, kafifun marar nauyi.
jamilun mai kyau, waƙifun tsayayye, jalisun zaunanne. Cewa annajamun tauraro, annajamun annajamun ba'idun tauraron a nesa yake, annajamun ba'idun tauraron a nesa yake. Arrajulun waqifun mutumin yana tsaye. Asukarun hulwun siga mai zaƙi ne. Ɗalibun maridun ɗalibin marar lafiya ne. Addikku jamilun zakaran mai kyau ne. Addaftaru jadidun littafin rubutun mai kyau ne. Attajiru ganiyun ɗan kasuwan mawadaci ne. Addukkanun maftuhun shagon a buɗe yake. Alwaladu faqirun yaron talaka ne. Attufahu lazizun ɗalibin wato attifahu lazizun tufa wato mai daɗin ɗanɗano ce, mai daɗi ce. Aɗɗalibu tsawilun wal addabibu tsawilun likitan dogo ne. Wal maridu ƙasirun wato ƙasirun gajere ne. Marar lafiyan wato gajere ne. Kamar yadda kuke gani anan aɗɗalibu tsawilun wal maridu ƙasirun likitan dogo ne, marar lafiyan gajere ne. Ina fatan ana fahimta. Sai tamarin idan an fahimta ga yadda tamarin take sai mu duba zuwa mu tafi zuwa ga tamarin. Tamarin gwajin fahimta iqra'a waktub ka karanta ka rubuta ma adab da awakir kalimat tare da saita wasulan wayannan kalmomi na ƙarshen kalmomi. Na'am albabu ƙofa, attajir ɗan kasuwa, annajamu tauraro, alƙamarun wata, addikku zakara, alma'un ruwa, sarirun gado, baitun gida, masjid masallaci, arrajulun babban mutum, asukar sigari, alwarqun wato takadda. To wayannan kaɗan daga ciki kenan. Sai in muka ga imla'a faragafi mayali buda a kalimatil munasaba wato ka cike wayannan kalmomi masu zuwa kana mai sanya menene kalmomin da suke dangantaka wato a tsakaninsu. Kusan kalan wanda muka wuce a tamarin ne na baya. In muka yi duba zuwa ga wannan abin za mu ga cewa ga yadda za mu yi. Tajirun ganiyun ɗan kasuwan mawadaci ne. Asukar hulwun sigan mai zaƙi ne. Aɗɗalibu maridun ɗalibin marar lafiya ne. Attifafu lazizun wato tufa apple kenan yana da daɗi. Addabibu dawilun wal maridu ƙasirun likitan dogo ne, marar lafiyan gajere ne. To alhamdulillah wannan shafi na 17 kenan. Idan muka je shafi na 18 gashi nan kamar haka. Iqra'a kalimatil min qa'imatil ba wato iktar ka zaɓi kalimatan wata kalma min qa'imatil ba wato daga ɓangaren ba. Tanasabul kalimatil lati fi qa'imatil alif wato ya zama tana da dangantaka za a iya haɗa su biyu daga wata ɓangaren alif sannan kuma su ba da ma'ana. Kamar ya kenan. To ga misali. To za mu zaɓi wata kalma daga cikin ɓangaren alif da ba mu haɗa su biyu sai su ba da ma'ana. Da mu iya ɗaukan ɗalibun maridun ɗalibin marar lafiya ne. Sai mu haɗo ɗalibun maridun ɗalibin marar lafiya ne. To sai mu ɗauko wannan addukkanun shagon maftuhun a buɗe yake. Ina fatan ana fahimta. Attifahu lazizun tufa wato mai daɗi ce. Alma'u harun ruwan wato mai zafi ne. Alhajaru saqilun wannan dutsen mai nauyi ne. Alƙalamun maƙasurun wato alƙalamin karyayye ne. Ina fatan an fahimci wannan. Sai kalimatul jadid sabbin kalmomi. To sabbin kalmomi hulwun shine aka ce mai zaƙi, maridun marar lafiya, addukkanun shago, alganiyun mawadaci, dawilin dogo, faqirun talaka, ƙasirun gajere. Na'am afwan ɗazu na ce a gurin sagirun gajere. To sagirun ƙarami ne, ƙasirun gajere. Sabida ana mantuwa ko kuma wani abun ka faɗa ma baka san ka faɗa ba sai a ringa yi ana mana afwa. Sagirun shine wato ƙarami, ƙasirun kuma gajere. Attifahu shine apple wato tufa. To wannan shafin kenan. Idan muka je shafi na gaba za mu ga zai ba mu wani darasi mai zaman kansa gashi nan kamar haka. To wannan darasi shi ake kira huruful qamariyya da shamsiyya da huruful shamsiyya. Al huruful qamariyya wal huruful shamsiyya wato ɓangare guda biyu. Ɓangaren huruful qamariyya
su ne kamar haka, ɓangaren huruful wato kamariya. Ɓangaren huruful shamsiyya su ne kamar haka. To idan muka ɗauka ga yadda ake karanta su, wato alif, alifun ga sunan harufan su ne guda 14 harufan larabci, an raba su zuwa gida 14, an ba wa 14 a kamariya, an ba wa 14 a shamsiyya. To za mu karanta 14 da aka ba wa kamariya. In muka ɗau alifun za mu ga al'abbun shine baba, albabun ƙofa, za mu ga an rubuta al, an yi alifun da fataha da sukunin ɗin lamun, yawwa albabun, sannan kuma shi ma ƙarshe yana da dumma guda ɗaya kamar yadda kuka gani. To yana daga cikin alamomin da ake gane kamariya yana da ɗauri al, da ka gan shi da ɗauri. Shi shamsiyya idan muka duba kan al ɗin kamar attajiru za mu ga ba ɗauri, amma harafi na uku idan ka tsallake lamun za ka ga shi yana da shadda ne, yana da ƙarfi a kansa, za attajir, attajir. To wannan yana daga cikin alamomin da ake gane huruful kamariya da shamsiyya. Aljannatu, aljanna, alhimar jaki, alkubz shine biredi ko wani abu hakan nan da aka yi da fulawa ko wani cincin da sauransu. Al'ain, algada'u, algada'u, al'ain shine wato ido, algada'u shine abincin, wato abincin safe. Alfamu baki, alkamarun wata, alkalbun kare, alma'un ruwa, alwaladun yaro, alha'un alhawa'u wato iska, alyaddun hannu. To wayannan guda 14 su ne huruful kamariya. Idan muka dawo ɓangaren shamsiyya za mu gan su kamar haka. Alhuruful shamsiyya su ne ta'un, sa'un, dalun, zalun, ra'un, ra'un, zayun, ra'un, sinun, shinun, sadun, dadun, da'un, ba'un, lamun, nunun. To wayannan su ne guda 14 na shamsiyya. To attajir, ta'un shine attajir, misalin ta attajir ɗan kasuwa. Za mu ga alif yana da wasali, sannan lamun shi ba wasali. Daga kan alif ɗin da aka soki harafi na uku ne ta'un, attajir kuma da ƙarfi, attajir saboda shadda da wasali a kanta, attajiru ɗan kasuwa. Sa'un as-saubu tufafi, dalun addikku zakara, zalun az-zahabu wato zinare, ra'un ar-rajulu namiji, zayyun az-zahara shine az-zahara to ko fulawa hakan nan, as-sin as-saini as-samaku, ash-shin ash-shamsu, sad as-sadru as-sadru irji, dalun ad-daifu, da'un at-talib, za'un az-zaharu, lamun al-lahamun, najamun lahamun nama, an-najamun tauraro. Wayannan su ne wato harufa na huruful shamsiyya. To abin fahimta a nan dai kawai guda ɗaya ne. Ana so ka iya bambance yadda za ka iya karanta harufan shamsiyya da harufan kamariya ko da an cakuɗe su guri guda. Kawai in ka ga harafin nan ka san yadda za ka karanta shi na kamariya ne ko na shamsiyya. To shine babban abin fahimta a nan. Idan an fahimta za mu je wato gwajin fahimta na gaba, mu gani an fahimta ko ba a fahimta ba. Idan an fahimta to ga gwajin fahimta, bari mu gani. Iqra'a kalimatul atiya waktubaha mara'iyan qawaidin nutqi huruful qamariyya wash shamsiyya. Wato ka karanta wayannan kalmomi masu zuwa ka rubuta su kana mai fitar da bambancin kamariya da shamsiyya wajen furta su. Shine kamar haka. Al ne ko me sai ka faɗa. Bari mu gani in za mu iya mu karanta. Albaitu gidan, addikku zakara, almudarrisu malamin, albabun kofa, at-talibun ɗalibi, as-sukarun siga, ad-daftarun wato littafin rubutu, al-akku dan uwa, ar-rasulu manzo, al-wajhun fuska, as-siddiq mai gaskiya, al-qur'an al-qur'ani, as-sallatin sallah, al-ka'aba ɗakin ka'aba, ar-ra'asun kai, al-isba yatsu, as-sabunun sabulu, az-zufru farce, al-fajr az-zuhur azhar, al-asr la'asar, al-maghrib magriba, al-isha'i isha'i, al-isha. To wannan su ne hurufin shamsiyya da kamariya da aka haɗa su guri guda. Da fatan an fahimta. To wannan shine wato ƙarshen darasi na uku wanda muka kawo muku, insha Allahu ta'ala. Duk wani mai tambaya sai ya yi. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure saboda ƙarancin rahin sani muna neman Allah ya gafarta mana kuma ya ƙara haskaka mana, ya fahimtar da mu. Sannan muna mai ba wa ƙara 'yan uwa haƙuri, da mu tsaya a haka. Daga baya za mu tashi daga darasi na 4 insha Allahu ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
bi salam ayyuhal ikwan.